sannu da sauka honorable Ibrahim Ali Usman, muna maka marhaban Bauchi maso kudu mun shirya 27 kai zamu da bayanin jika su insha Allah. Za a jika su kaɗan insha Allah. Jikon nan ba miya bane, kalilan ne, amma kamar yadda ita Hajiya ta faɗi, su ko mata duk yadda aka jika akwai yadda kuke sarrafa wannan jikon. Da Allah a sarrafa wannan jikon da kyau. Insha Allah za a sami jiko masu yawa nan gaba kuma Allah ya. Na gode kwarai da gaske. Sai kuma ba zan manta da wasu manyan baƙi na ba, su ambassadors da suka taho nan, su ma suka zo su mara mana baya, irin su shugabansu Alhaji Ismail da kuma Hajiya Maryam. Na gode a guje, jazakallahu fil janna, Allah ya saka mata da alkhairi. Na gode kwarai da gaske. Masha Allah. mun ji ma cikin wahala, damuwa tana cikin jinin mu, muna kiranka over Ibrahim Ali Usman, ka ji tausayin mu. Nasara muke fata, alkhairi muke roka, mafita muke so, Allahu kai ne muke nema. Aminatu Muhammad, Aminatu Muhammad, Asma'u Adam, Fatima Abubakar, Hawwa Muhammad. Ku bari kusu ai muna na Hawwa Muhammad.